alaikum. Salamu alaikum. Damshina, shin ko mona gidan nan? Sanda zuwa yaya. Ah, barka. Lahiya lau. Yawa. Kilo mai Atika. Ya lalace wannan ne yasa ko gane ne baka yi ba. Atika ce. Shin Atika ce? Wallahi ni ta. Ke ta haka? Wallahi ni ta. Kin rame kin bushe haka? Wallahi. Halin shekara kina baki ci abinci ba? Wallahi kwana na uku ke ga komai ban ci ba. Yanzu haka? Wallahi. Ina mai gidan naki? Shina can. Wallahi shina can wurin sana'an nan nasa ba a samun taro balle sisi. Wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ko yanzu ko da ya wuce ya ba min komi ba. Bai ba miki komi ba? Wallahi ba abin da nake. Shi yasa kin lalace haka? Kin zuke haka? To wallahi yau ina kama komo sai na ci mai uwa. Duk ga nan kashi wallahi. Wallahi ni kama komo sai na ci mai uwa. Ina cin mai tanko? To yayi. Ina ma. Kai komo. Wallahi kai ne ka bada. Wallahi kai ne ka bada. Ashe ba ka da amana. Nace ashe ba ka da amana. Wallahi komo ba ka da amana. Ya nace Allah ba ka da amana. Ya aka baka kauna ta ka teka aje yarinya ko abinci baka bata. Wacce ma haka ne? Wallahi wada ma haka ne. Atika. Tace ma haka ne. Ta Atika. Ƙarya take. Wallahi baka bata abinci. Ƙarya take. Yarinya ta kanjame ta lalace. Wallahi ƙarya take. Yarinya ta bi ta zuki. Wallahi ƙarya take. Wallahi ina ci ma uwa. Haka kawai ka ci ma uwa. Wallahi. Komo.